shi delo mai ne dai ya faru. Kaki waje Abuja mijina baka cika ni ga wani ba. Delu masoya ta taho dan Allah babu ware. Ka kyale ni haka tun da kaki waje wa Abuja duba. Ya Delu kisan a farko na daurin aure sai ki lura. Alkawari na ɗauka tufafi cisha zan yi kara. Sai maganar addini da tarbiyyar ki da ke da yara. Cikin duka alkawar na yi ba na zuwa fa Abuja duba. Mijina ya kaura tun da kayo tilas ne cakawa. Domin kuwa kai kace duk abin da na so ba ka gazawa. Gaban dabban mutane wajen auren mu ana biyawa. Gaban neman waliyan ka alƙawarin ba ka gazawa. Kaki waje Abuja mijina baka cika alƙawari ba. Ka kyale ni haka tun da kaki waje wa Abuja duba. Delu ki buɗe kunne ki je ni Abuja ta mai ido ce. Ba dangin uwa ko uba ya zancen zai kasance. Wai shin ma mai kike so mu je mu yi ko zan nemi rance. Ko na sayar da wannan gidan ba zan guji fa'ida ba. Yanzu ka fi Najeriya ba gari a Abuja idan ka bulla. Gidaje har da mota akwai titi su zana kalla. Sannan kuma ga fulawai na Kin sa na tuɗa hula. Muna zancen zaman lafiya kin so wahala ta billa. Kauce nan ko ki sharan kwashin yatsu na mai tagulla. Lallai mai gida yanzu ne zan daura zama da gaba. To menene ya jawo kike ta batu na zama na gaba? In dai ba za mu je can Abuja na bai wa ido sani ba. To na tabbata dai a yau ku zaman mu ba zai dade ba. Yan gwarke takarda rubuta saki